da haka mutum yana ƙara kusanta kabari amma wai kuma yana yin murna wai na cewa birthday ko birthday bilittifak haramun ne. Akwai mutumin da ake ce masa Herodos, yana da dan uwansa Hilagons, so ya so ya auri matar dan uwansa, sai annabi Yahaya ya yi musu fatawa cewa auren matarsa tana da aure haramun ne. Shi kuma yana mugun santa, ya kuma rasa yadda zai. A cikin littafin Al-Martin yana gani daga aya ta 6 zuwa aya ta 9. Da haka ranar birthday ɗinsa sai ita matar ta turo kanwarta ta zo ta ce ta je gabansa ta yi rawa. To sai ta zo gabansa take rawa. To shi kuma sai ya tuno da soyayya yadda yake yi. Sai ya ce ta faɗi ko me take so a duniya zai mata. Sai ta ce ita ba abin da take so, sai ta yi shawara da ƴar uwarta, ta je ta ga ƴar uwarta. Ƴar uwarta ce kice kina son kan Annabi Yahaya. To da a wannan lokacin bai niyya ya kashe Annabi Yahaya ba saboda mabiya da komai da komai. Amma daga baya tunda ta ce tana so kuma ya riga ya rantse ya ce ko me take so sai ya mata. To daga baya shine ya yanko kan Annabi Yahaya ya sako shi a akushi ya kawo mata. Wannan fa shine asalin birthday wanda Herodos ne. Kashe annabin Allah akai Annabi Yahaya wanda Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. To haka ko a gurin su sururumawa din ma sun riga sun san birthday ba mutanen kirki bane suke birthday. Amma yanzu ka kalli mutane yanda mutane suna ƙara kusanta kabari amma wai suna yin birthday. Mutum ya ƙi ya taimaki ƴan uwansa, ya ƙi ya ciyar da su, ya ƙi ya musu kaza, amma a birthday ɗinsa sai ya kama event na naira miliyan 1 da wani abu. Kana ƙara kusanta kabari sannan kuma kana ƙara murna. Kaga wannan ya zanto dan adam bashi da hankali. Lokacin da ya kamata kai kuka kai da na sanin cewa abubuwan da kai na kuskure, amma wai lokacin kake murna wai an plus 1 an plus kaza. Wallahi alazim la ta'atihim illa bagta. Mutuwa ba za ta zo musu ba sai dai kwatsam, sai dai ka ji ka cikin kabari. Allah ya ce maka wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yau kun zo mana tsirara kamar yadda muka halice ku. Wa taraktum ma kawallakum wara azhurikum. Duk abin da muka baku yau ko riga kun bashi. Da haka ka tuna cewa wannan alkiyama din za ta zo maka. Da haka bil ittifaq abin da malamai suka ce birthday haramun ne wanda duk yayi birthday to ya koyi da wadancan arna, ya koyi da wancan katon arna Herodos wanda ya kashe Annabi Yahaya. Kuma ranar alkiyama kai wasa za ta tafi ku tare da Herodos in ku aka tashe ka da wanda ya kashe Annabi Yahaya kai ka riga ka san ranar.